Masu saurare barkanmu da warhaka sannu da sake kasancewa tare da ku a tashar Family TV. Idan wannan shine shigowarka ta farko ka daure ka danna mana subscribe, ka danna like, ka yi commenting sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku sani. Family TV ta ku ce. Sai ku sa ku saurari wannan tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance 'yan gudun hijira ne daga jihar Zamfara. Yayin da suka bayyana irin ɓacin ran da suke ciki su rabu da 'yan uwa abokan arziki mahallansu da sauransu. Mu dai na 'yan gudun hijira barayi sun sha mana kai cikin garinmu in an ka ce ga shi san mu sheƙa mai cikin daji mai ta kashin gudu ba ka da iko ka tsaya ka ci abinci don hankalin mai tashi muna kwana uku cikin daji ba mu ci abinci ba sannan sun taɓa shigo mana tun ƙarfe 10 na dare har safiya ta waye sun kai mana gawa 9 safiya ta waye kuma su wuce muna cikin daji mun hukuma mun ka dawo an ka ce suna nan mun hukuma wahala dai ga ta ta ishe mu ta sha mana kai yanzu bara garin mu ya kai wata 7 ko noma ba su bari ba mazajen mu ne ba yanzu ko abincin ci ba mu da sai mun tai bara mun dawo sannan mu samu abin da mun kamata wahala ta ishe mu ta sha mana kai har mun karbaro musu gari. To su wanda suka kashe mazan da suka kashe me suka yi musu suka kashe su? Wallahi ba sai masu koyin bacin amana ɗaya na in so ka isko ka cikin ɗaki cikin dare sai su ce ina mazan mu suke sai mu ce mazan mu san inda sun kai ba su ce ƙarya maka yau mu a haka nan su same mu su yi ta bugu an kana da kuɗi su anshi har cikin rigar nono barawo ya taɓa anshi man kuɗi cikin rigar nono barawo ya anshi man kuɗi mazan mu su sheƙa su ban mu nan su same mu su ta bugu da mu da ɗiyan mu wahala dai har ta ishe mu ta sha mana kai da sun ka shiga cikin dare gawa 9 sun kai mana sahiya ta waya sun ka hita sun ka ce sai sun ga wanda an gawa wuce an ka samu sun ka wuce karfe 8 na rana sannan an ka rufe gawa wuce sannan mun ka samu mun ka dawo cikin gari an ka samu an ka ci abinci da an ka ci abinci sun hukuma sun ka yi wata shigowa sun ka tai shaguna sun ka kwashi duk abin da a shagon kuka sun ka wuce sun ka koma sun ka dawo sun ka kore shanaye gaba ɗaya shi an uku to sun ka koma sun ka shigo ga na 4 da awaki da kaji gaba ɗaya duk sun ka kwashi sun ka koma sun ka shigo na 5 sun ka ɗauki mutum 12 sun ka aza kuɗi an ka kai masu da an ka kai masu kuɗi sun ka sako su sai da sun ka bari an kwakkuma hankali ya kwanta sun ka koma sun ka dawo sun ka koma sun ka ɗaukan mutane na 3 da sun ka shigo sun ka ɗauke su an ka ce a tai a yi sulhu da suwa tsahina tai sun ka yi sulhu da an ka yi sulhu sun ka taba mutu waɗanda tai sulhu sun ka taba su wahala da sun ka dawo sun ka ce to yanzu kan don mai barin gari ya bar gari sun ki yadda a shirya a yi sulhu to duk sai an ka bar musu gari an ka ce yaki an ka bar musu mutanen da sun ka ɗauka can sun ka azumi miliyan 30 an ka ce yanzu mi akwai wanda za a sai yawa a kai musu miliyan 30 a dai yahi a bar musu mutane can duk sai an ka wace ki an ka bar musu gari da an ka baro musu gari sun ka gaji sun ka saka mutane to yanzu haka sun ce sun biyo mutanen Kairo bashi da sun ka ce sun biyo mutanen Kairo bashi to shine sai har yanzu ba a koma ba wahala ta ishe mu ta sha mana yanzu ko kuma amma ba a bin gari Kenan idan na fahimta ma ko noma ba ku yi ba. ko noma ba mu yi ba ko noma ba zan ba su bari an kai ba sun ce a yi sulhu a koma a yi noma mazan da ceto ba sun yadda a yi sulhu amma su ban matattakin su nan da inda an kai gudun hijira sun ka ce ba su yadda ba sai an koma da mata to su ko mazajen mu da ce ba su yadda a koma da mata tunda an koma da mata walakanci su kawo mata sai da su bari a yi noma to shine har yanzu ba a koma cikin garin ba yanzu ma mazajen mu ba su ma nan wasu duk sun tafi su tunda ba su da abin da za su ba mata duk sun tsere yanzu sun bar mu da ɗaya nan sai an tai an buɗo mun yo bara mazo sannan mu ba su abinci. To kenan idan za su zo suna shigowa ido na ganin ido ne ko kuma suna taho mana da rana suna tahowa da sahi suna tahowa da daddare ko ga wani lokaci tahowa su kai ko wani lokaci suna shigowa an ka gaji dai an ka ba su mun taɓa da nan garin mu mun kai gudu tun da ƙarfe 10 na dare har kusan sa ta wa mutum wani gari ba muna cikin daji muna wahala tun cin abincin sa mu koma cin abinci sai da safiya ta waye muna nan muna ta wahala cikin daji an ka gaji dole an ka bari musu gari an ka yanzu ma cikin garin mu ma suke yanzu da karkafa mu duk ɗakuna na can mun ka baro Ok, yanzu ma su suke zaune a cikin garin kenan. yanzu ma su a cikin garin gaba ɗaya Ok, sun tashi garin gaba ɗaya su suka ma garin. cikin gari an ce kuma yanzu an ce haƙoyin waɗanda sun ka ɗauko mutanen da sun ka ɗauko a cikin garin mu suka ɓoyen su. To ya kuke sanin zuwan su? Zanen su an mun ka ji can wani gari aka buga waya a ce ga barayi na sun fito
to da an ji ɗuriya sai a yi cikin daji. Wani ba ka ma sanin inda ɗanka ya yi balle mijinka, duk dai kowa a yi ɗai ba wanda inda ya san wani ya yi, ba wanda inda ya san wani ya yi. To yanzu a cikin zuri'a ko akwai inda ba ku san inda suke ba ne ko kuma duka kowa kuna tare da su? Gaskiya kan baka sani ba, tunda tsakanin da Allah wani dai kan sai lahira. Don ko dan uwa naka yanzu tsakanin da Allah baka san inda yake ba. Tsakanin da Allah don ko da nan da daddare ina kwance cikin ɗaki. Ban san da hawaye na fito ba in ji bakin cikin rashin ganin yan uwa. To kasancewa kin ce gashi har da mazajen naku saboda kasancewa babu abinci kowa duk sun gudu ba sa nan sun bakku da yara sannan kuma gashi kun zo garin da ba ku sani ba. To yanzu ya kuke yi wajen ciyar da yaran ku da kukanku? Yanzu ga misali abin da zan faɗi. Me kuke ci? Ya kuke bi wata hanya kuke bi wurin samun abinci? Yanzu hayar da muke bi tsakanin da Allah sai mun wani jima aron kuɗi muka tsakanin da Allah mu ta ƙauyoyuka wallahi mu yoya mun bara. Wani sirri man ka sai abunka ke gana ba inda musulmi da ta zakanga ke ga shanci bahagu alamberu sabon gari nan ne dan ga mutum suka ce mai shi duk da ƙauyuka da wallahi da ba inda musulmi ba wani yawon bara sai mun samu ka sai an ka samu masana ina na. To wani kira zaki ga gwamnati da ta taimaka muku akan wani al'amarin? Tsakani da Allah muna cikin lalura su taimaka mana da abinci da abin da Allah ya sauka a taimaka mana tun da tsakani da Allah sai mun ta yawon bara sai mun hau mashin mun ta ƙauyuka bisa da tsakani da Allah mun yi yawon bara sai da mu jin ba To ki sanar da masu kallo da saurare garin da kuka fito. Da karuman ka fito. Ƙarƙashin wace ƙaramar hukuma? Zamfara. Ƙaramar hukuma fa? Bukoyin lokal wani ko? Ƙarshen tattaunawar tamu kenan. Muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya. Kada ka manta, ka daure ka danna subscribe, like, comment da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryenmu da sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗaura. Bamalli TV ta kuce.